Da gaske ne ganyen gwanda yana maganin ciwon haƙori, yana tsayar da gudawa, kuma yana maganin ciwon ciki. Wanda yake fama da gudawa ta ƙi tsayawa, a nemi ganyen gwanda, ba gwandar daji ba, gwandar gida, a tafasa, amma kasancewar yana da ɗaci da yawa, sai a sa kaɗan. In aka ɗanɗana a baki aka ji ya kama baki da yawa, sai a ƙara masa ruwa, ta yanda ba zai ɗacin da zai cutar da kai ba. Mutum yana kurɓarsa da sanyi ba da zafi ba, yana tsayar da gudawa da wuri-wuri cikin ikon Allah. Haka mai ciwon ciki ma in ya sha ganyen gwanda za a samu sauƙi. Wanda yake fama da matsalar ciwon haƙori, akan tafasa ganyen gwanda ta da ‘yar tafarnuwa ‘yar kaɗan, mutum ya riƙa kurkure bakinsa, insha Allahu za a samu sauƙi da ikon Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.